da kori kura zan zo Allah wallahi ina yan damban ya shagon ya zauna la ilaha illallah hai hai kuriyar hali tashin bugar shatima Allah wallahi mai kamfanin jirage zai kamfanin sarkin Kano mutum na gari mai daɗin zama dan arziki irin albarka ina mahasadan ina munafukan ina yan uban ina masu bita da kullun marke namijin ice kowa ya je dawa kai ya je nema godiya alhaji kashin bukar shatima yau ga ni ga ka yau na ganka yau na sanka ka gwadan isa ka gwadan kasaita ina gida a kwance yar boko ta zai kaga wani helicopter hori mai dishi Allah wallahi ashe na alhaji kashin bukar shatima ne mai jiragen gasa sun sauka ga kuma hasken fadar sarkin Kano mai kamfanin jirage mai kamfanin daloli yau ga ni ga ka yanzu magani yanzu ina